sun canza salo ne wallahi ina gaya muku. Allahumma shahid, Allahumma shahid. Na yi representing Malam Albani Zaria ne wurin gaya muku wannan sirrin. Shi ne asali mai wannan aiki ɗin ya kasance yau baya raye. Amma tun da mun samu tarbiyya daga wurin shi gwargwadon hali, wallahi mun gaya muku kuma mun sauke amana. Duk wanda yake ganin bai yadda da fai ba kada ya damu. Ya dai yi manin fai ya ajiye. Kar ya sa kowane irin emotion idan ya ga dama a fai, amma don Allah ya yi manin fai a cikin al'ummanmu. Duk waɗanda kuka san naku ne ku yi manin fai ku kira su ku ajiye. Kada ku rena yadda fai ta faru, ku bibiya ya fai za ta ƙare. I'm telling you guys. Facebook ta fara ne a makaranta ɗaya. Ta zo ta exploiting to university, ma'ana a class ɗaya ta zo ta exploiting to the university ɗin, ta exploiting to garin California. Daga ƙarshe ta zo ta zama na America, daga ƙarshe ta zama na duniya baki ɗaya. To wallahi kar ku rena faruwar pi yadda pi ta faro a yau. Sannan kada total supply na pi ya taɓa damunku. Kar komai ya dame ku akan total supply na pi. Domin total supply na pi daidai yake a haka, with their scarcity suke tafiya. Kuma mutane da yawa a yanzu jikinsu ya fara mutuwa saboda ɗaukar lokaci da pi ta yi ba ta yi launching ba. Amma wallahi ina gaya muku ku yi. Ba wai ina ce zan ba da referral code na bane, a'a. Ni na riga na gama mining pi, amma ina tuna 'yan uwana ne da ba su yi mining pi ba. Ɗan kaɗan ɗin da na samu, alhamdulillahi na gode ma Allah. Amma don Allah al'umma su yi mining pi. To sun canza salo ne wallahi ina gaya muku. Allahumma shahid, Allahumma shahid. Na yi representing Malam Albani Zaria ne wurin gaya muku wannan sirrin.